wallahi an dawo Usman Hassan Jambe Usani kun shiga cikin karon kuma na ƙarshe na minti 5 mai damara bula kai ne kyar kasheru na maradi kenan da haka gara ka shiga ma wallahi san suke shiga Usman Hassan Usman Hassan bai shiga gare kawa wallahi amma kai ka san dai mai hidda ka ba ruwa na basta yanzu kaga Usman Hassan ma ko rike ka zai yi haka da ja shine a gabanka ka gani to jama'a ana neman shi ta technique an gaji to kawan yake so ya dauko ta Usman Hassan kuma Usman Hassan ya hana kawan wallahi gura faminin mai dare ne muke albitra ame kada su bala Usman Hassan ma sai yake kara ma da karin ciya ba da mara abar sama ba tunda shi yaron kamar ya kone ma nake gani Abdulaziz Zinna Libya to Usain ya samu kawo Usman Hassan subhanallahi subhanallahi Usman Hassan ya kara wallahi Usman Hassan ya kara amma yaro ya yi kokari wallahi yauni ne ya ci shi wallahi Usman Hassan ya kara